Tun daga nesa sabon babban masallacin birnin Accra yake ɗaukar ido saboda salon ginin Turkiyya da kuma ado da aka yi masa. Yanzu ma dai katafaren wurin ibada na musulmin Ghana ya kasance masallaci na biyu mafi girma a yankin yammacin Afirka. Ya kasance babban masallaci na ƙasa a hukumance da zimmar yin ibada da gudanar da sauran ayyukan addini ga musulmin ƙasar. Wannan masallacin da aka gina a Kanda yana da faɗin kadada 40 kuma yana iya ɗaukar masu ibada guda 15,000 a lokaci guda, musamman ma dai a lokacin sauke farali. Tun da jimawa ne Ghana ta so gina babban masallaci na ƙasa baki ɗaya, inda aka fara aikin tun a 2009, amma kuma yayi ta tafiyar hawainiya saboda rashin kuɗi. Sai dai a 2012 gidauniyar Hudai ta Turkiyya ta shigo don taimakawa da kuɗaɗe da kuma sake fasalin katafaren masallacin na zamani. Gwamnatin Turkiyya da sauran musulmi masu ba da agaji sun tallafa da kuɗaɗe don kammala ginin masallacin a 2021. An kashe akalla miliyan 10 na dalar Amurka don gina katafaren wurin ibada mai zubin gine-ginen masallatan ƙasar Turkiyya. Hasali ma dai masallacin ya kasance kwatankwacin shahararren masallacin Blue Mosque da ke birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Shi dai wannan masallacin ba wai kawai wurin ibadar musulmin ƙasar Ghana bane, a'a, yana jan hankalin dubban mutane, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ke tafiya yawon buɗe ido don kashe kwarkwatan idanunsu tare da yaba tsarin ginin. Tabbas abin jan hankali ne na yawon bude ido. Ana iya yaba kyakkyawan aikin fasaha wanda ke iya jawo hankalin mutane. Muna da sha'awa a matsayin mu na dan adam na san ganin abubuwa masu kyau, kuma za mu kula da su. Ma'aikatar yawon bude ido da al'adu ta ƙasar Ghana za ta tsara dabarar da ta dace don wannan kyakkyawan ginin ya zama wurin da ake ziyarta saboda yadda ake ji da shi. Kamar yadda wannan gini yake a nan, an ba mutanen da ba musulmi ba damar ziyarta. Wannan wata alama ce cewa musulunci na son zaman lafiya, inda za mu yi mu'amala tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Don haka muna matuƙar farin ciki da hakan. Wannan katafaren ginin ya kunshi makarantar sakandare da asibitin da aka tanada, da ɗakunan gwaje-gwaje, da kantin sayar da magani, da ɗakin karatu, da na ajiye gawa, da kuma ofis na babban limamin masallacin. Ƙawata masallacin da aka yi ta waje da marmara da husumiyoyi guda 4 na masallacin sun kasance abubuwa mafi ƙayatarwa a ginin.